dan Allah dan annabi to ai an riga an fito a sake ta ranka dade ka ce su sake ta inspector ranka dade ka ce su sake ta ranka dade za ku yi sa hannun fita yes haka ne ba ku yi signing out ba amma ni zan iya sawa maka baki ɗayan mu ko za ka iya sawa me zai hana amma inda ina ga umma ita ba za ta iya sawa ba ku je ka kai umma cikin motata to a gaya musu su sake ta ni su daina fusgata ne za su sake ta ina zuwa yanzu zan wacce mota ce waccan farar to ku jira ni yanzu ina zuwa to muna gurin tabbi Allah kaɗai san irin danashar da ake ci a cikin gidan nan in ka tara suna can sun baje kaji da yan shila suna ci amma ni an bar da nan gurin tun da ko ruwa ban sha ba ga abban nan Allah sa ya tawo mu da ta kawai yawa dan Audu ranka dai an shi ya naga cikin wannan mota shi makulli ka biyo mu a baya ya naga cikin babban mota ka biyo mu a baya a nace kar fa su bace mu to ku jira mana kai kar fa su bace mu yes guest house dina a je a gyara a yi tanadin kuma duk abin da ya kamata a tanada su abinci da sauransu Bilal please kaɗan yi hanzari muna tawowa wajen yanzu tare da baba da umma please ni ba zan shiga ko ina ba ku banna a waje ko kuma yadda ni gidanmu Maimuna ki haƙuri mu kwana a nan dare ya riga yayi in muka kwana da safe sai mu tafi gida ki yi haƙuri don Allah ki yi haƙuri ban san muna jayayya da ke ba ki ganin dare duk da dai ba wani dare ba ne can amma ai tafiyar daren mata da lalle yau an nuna min ni bare ne wato sai suka ware ni kaɗai su kuma suka shiga babban mota su uku da uba da uwa da kuma sirki ni kuma bare aka bar ni kaɗai kai gaskiya an jima ba a rena min ma irin wannan ba to amma ba komai dole na yi biyayya tun da nan abinci na yake Amira na'am da me suka tambaye ki sun tambaye ni abubuwa da yawa sun tambaye ni tare maka shiga ne ko ta riga ni shiga sun tambaye ni ta shiga da makami ne ko bata shiga da makami ni duk waɗannan tambayoyin da suke min ba su san yana damuna ba ni ba na so a dinga min maganar Shamsiya wallahi ina fatan dai kin faɗa masa gaskiya Mami me ke tunani idan ba gaskiya zan gaya musu ba me zan gaya musu na gaya musu gaskiyan yadda aka yi ne ba abin da na ɓoye musu taushe kenan ki bar kukan haka ya isa haka nan ki kwantar da hankalinki dama so nake in san wani irin tambaya ne suka yi miki kuma sun ce me sun ce wai dole sai na je kotu na ba da shaidan duk abubuwan da na gaya musu sai na maimaita shi a kotu akan me zaki je kotu babu inda zaki je Amira to sun ce dole dai sai na je saboda ni ce kawai shaida a gurin ni na ga komai na ga abubuwan da ya faru dole zan je ba da shaida kai gaskiya wannan al'amari ya zo da tarin bakin ciki da yawa shin da mutuwan da aka yi mana zamu ji ko da tonan asiri da tonan silili ake so mu ji yanzu fa Amira kin ga wasu ba su taba ganin ki ba amma sanadiyan wannan kotun da ake so ki je za su ganki
za ki tashi gaban mutane ki ba da shaida. Ƙarshen ta Amira wasu ma za su iya saki a bidiyo recording. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wuce ki zama. Bismillah. Babu. Ba. Yawwa. Bilal an gama komai. Yawwa. Da wani ku? Lafiya lau. Na gajiya. Kun so lafiya? Masha Allah. Bilal kaɗan je waje ina fitowa. Da rikici komai ke matata, ke ce guda ɗaya a